Baba yau dai ga Amurka na kawo maka ita ku gaisa. Amarya ta, za ki zauna tare da mu. Kullum gida tuwo gaskiya ba zan zauna ba. Hana can ba za a jobi. Ka san aka ce zo ka ji da daɗi. An gudu ne dai ba a tsira ba. Domin a yanzu haka Hajiya sun kunna mota akan dole sai na aure Lamira idan ta gama su. Ita ce mai gida ko ni ce mai gida? Alhaji ni ne da muke. Aure ba inda bai kai ya mace. Salon ka tafi gidan bikin nan ka je ka taka masa tangaran ya fashe a ce kani na yi banna? Ai sai yasa ni da ita talaka wallahi sai dai aiki. Wai dan Allah ya kuke nema ku mai da Abdullan nan kamar wani dan autan maza. Tun da yarinyar ta ce ba ta san shi. Ku kyale shi mana. Dakata. Bai kamata ka saurari yaron nan da maganan nan ba. Wannan ɗaɗan Aminiya ta ce. Yanzu dai ke ba yarinya ba ce, girma ya fara kawo. Din shekaru sun fara ja. Shikenan. Wannan labarin da ka yi ta ɗan da cikin ciki na sai dai kamar ya dare shi. Ai na fi son haka yadda za mu fafata mu ga zai kwace mijin. Abu ya zama kamar almara, kamar a shirin fim da muke kallo a talabijin. Ni duk ba haka bane, ni ma ka san fa har baka fada ni gandu ba, yara a ce an kawo, kai ma kai ai baka gaskiya ba. In za a bar rabo na a bar rabo na. Kuma da fa sunana Comrade. Kai da Allah san kwakwaro. A matsayina na Comrade sata ma bar a bari mutum ya ci kwanci hankali ba. Kana bani kunya wani lokaci. A wannan zamanin. Alhaji. Idan muke fita nake zuwa. Sosai ma kuwa. Sun shigo sun ibi kauna. Shi da wani kishiyar na taki ba. A baka gida, a kai ka Makka, a dankara maka kuɗi, sannan aura maka yi. Wasu ta mace da cewa ni ce na aure ka ba kai ne ka aure ni ba.